Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Aliyu Aliyu, producer na shirin Bakar DABI'A. Da yawa mun samu ƙorafe-ƙorafe daga al'umma akan cewa ba san lokacin da ake sakin wannan fim ba. To, a zahirin gaskiya wannan sabon shiri mai suna Bakar DABI'A muna sakinsa ne a YouTube channel ɗin mai suna AA TV. A duk ranar Talata da misalin karfe 9. Saboda haka a duk lokacin da kuka shiga wannan channel ku rika yin subscribe tare da danna kararrawa. Da mun ɗora shirin za ku ga YouTube sun yi alatin. Mun gode da kasancewa da mu a kodayaushe. Bakar ɗabi'a babu kyawu gwara mu jefarta. Wani alhaji filin marayu haƙin marayu yake ta dannewa. Wato alhaji Iliya filayen nan da muka je muka gani da gonakin nan da za ka siya Allah ya sun saboda suna da girma sosai. Ai Iliya suna da girma wannan filayen sosai kwarai da gaske wadda za su ba da ma'ana matuƙa. Gaskiya ne kuma sannan alhaji lokacin da muka tauna so ake mun biya ta gidan malamin mu a kai masa gaisuwa saboda karamin ɗansa ne ya rasu. Iliya ni ne na kashe yaran? A ai gani wai kawai ne ya dace a ce ka je kai masa. Ai wato Iliya yana faɗa maka a wannan lokacin gaba ɗaya mutanen garin nan yadda suka ɗauke ni Iliya bayan da kake tunani bane yawa saboda haka waɗannan mutanen da kake gani ba mutanen arziki bane yasa nake rayuwa ta ni kai gashi ba abun da ya dame. A'a to kuma to wannan haka yake alhaji so wai muni alhaji a maganar wannan zaman kotun da ake yi ne. Ai Iliya na sa ka tashi zaune ko ai kwara ma an tashi mu faɗa maka yadda abin yake. Gaskiya ne Iliya su dukiya da kake gani babu abin da ba sa yi. Gaskiya ne ai tuni kuɗi ne suka gama komai. Yanzu magana ta mutu ya kuma gaskiya alhaji fa kai na daban ne. Ai magana ta riga ta ƙare ai. Gaskiya shi yasa alhaji kake burge ni. Yanzu da a ce kana taimakon nan fa duk wannan abubuwan da ba za ka same su. Yo Iliya dama ina zan tara wannan kuɗin. In ban yi haka ba Iliya ta ya zan tara wannan maƙudan kuɗaɗen. Wai sai ka ji ana wa filin magada, filin waye, filin. Gaskiya ne. Ai kai ni ma magaji ni ma magaji Iliya su ne magajiya wannan haka yake Iliya yasa nake matukar kaunar ka. Ai kuɗi su ne komai a rayuwa kuma kai yanzu Allah ya baka kuɗi ba ruwanka ba abin da ya dame ka. Wallahi ka kula duk abin da kake so da ka ce astaghfirullah Allah zai ce na wanke ka. Ga mutane Allah da gurur rahim ne ba tun ma yaushe aljanna ita mai rabuci. ai ba za su taba ganewa ba. Wannan haka yake Allah to Allah dai ya samu dace. Amin. Bakar ɗabi'a
babu kyau. To jama'a albishirinku ga wani ƙayataccen shago mai suna Fulani Electrical. Wani shago ne da ya yi fice wajen kawo muku kayan electrical kamar irinsu Godwire, Electrical Store, Kilifa, Socket, Glove da kuma lamfoda, dukkaninsu farashin sauƙi. A kuma dai wannan shagon suna yin POS ka turo ko kuma a tura maka, babu walawala ba kuma walle duka za ku iya samun su a jihar Kano cikin ƙaramar hukumar Wudil daidai titin Utai kusa da babban asibiti. Za ku ga signboard ɗinmu kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka 081 67 77 72 40 ko kuma 070 46 08 90 82. Muna jiran ku kwastoma. Bakar ɗabi'a babu kyau gwara. Sauda ke kaɗai falo zaune kamar da na ga Salma ana. A'a, to Zayyad na samu amma shi ma ya fita. ‘Ya'yan Alhaji, ƙanan Alhaji, matar Alhaji sun ɗauke duniya su manta lashira, bakar ɗabi'a su kai yi ɗaukawa. Shi ne ke kuma kike zaune a nan kike ta tunani ko dai tunanin samari kike? Anti wallahi kin ban kunya, ina ni ina samari, ai sai na ƙara girma. Ai anti ina ciki ina jin ku, in banda abun ku wannan yar bininiyan yarinyan za a yi wa aure. Ai kin yi kankanta in gaya miki gaskiya. A'a Salma in gaya miki gaskiya, dukan ku in aka muku aure dukan ku zama za ku. Haba anti dan Allah ki daina faɗan wannan magana. A haka mata raina ni balantana kina faɗan wannan magana. Kin ga anti Salma ki daina shiga sabgata, ba shiga sabgar ki nake ba, ki daina shiga sabgata. Idan ina magana kar ki ƙara samun baki. Ai in gaya miki gaskiya, aure in ban yi ba zaki ba. Ko anti nayi ƙarya? Dole sai nayi aure zaki. Ai ni ce gaba da ke. Ko ba gaskiya ba? Ba wannan maganar, Saudat tashi ki shiga ciki. Tun da ke idan kun zauna sai kun yi fitina. To ga wasu ƙwararrun teloli da suka yi fice wajen ɗinkawa amare da kuma 'yan mata ɗinkuna design kamar irinsu riga da skirt, dogon riga da zani, buba, abaya. Kai abin dai sai Allah san barka, duka dai a wannan shagon kuma samari ba a bar ku a baya ba, maza ku hanzarta ku ka design irin naku na 'yan kwalisa. Ɗinki muna nan muna ta bala'i, muna aiki a shagon ɗinki, ogana yana ta bala'i dan ina da keke a ɗaki, tsaya ku ji ni kowane ɗinki. A kuma dai wannan shagon suna sai da uniform na 'yan makaranta farashin sauƙi, a kuma ɗinka maka a wannan shagon babu je ka dawo. Za ku iya samun wannan shagon a cikin ƙaramar hukumar Wudil kusa da ƙofar Kara ta cikin gari kusa da inda lashe mage, ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka. Dan ni ɗinki na da kuke gani fa wallahi Allah is very special. Dan na mafati na ma Aisha Hafsa ga mai da yarinyar Masha Hollandis super dan ba sa ɗinka yar gada galli. Ana yan takin ba ƙananan shadda masu tsada ne irin na Bamalli. Shayi biredi sannan ka kaɗa mun ƙwai. Karkaru da duniya kuko daɗin dukiya, karkabi son zuciyar ka zam abincin hawiya. Ga mutane nan gaban ka tana ta ɗauka ba ruhanta da mai akwai koko ta kama kamniya. Tun ɗazu ta samu wuta.
Ya dama na zo ne don Allah kaɗan ba ni wasu kuɗi a makaranta zan ɗan yi project ne wallahi. Mukutar kuɗi? Wallahi. To kuɗin har naira nawa kenan? Naira 10,000 ne wallahi. 10,000 Mukutar? 10,000 ne fa ba wasu kuɗi. Anya kana da hankali Mukutar? 10,000 Mukutar, 10,000 suna da yawa fa. 10,000 fa ba wasu kuɗi bane ba fa. Amma in bai kai mun ba waye zai min ya. Mukutar ba zan iya ɗaukar maƙudan kuɗaɗe naira 1,000 Mukutar har naira 10,000 in ɗauka baka ka je ka biya kuɗin project. Mukutar wannan kuɗin sun yawa. Almubazzaranci ne wannan. Almubazzaranci ne. 10,000 ne fa ya. 10,000 fa. Mukutar wannan kuɗin naka sun yi yawa. Me laifi ma ka tambaye ni ka ce in baka naira 100. Naira 100 ko naira 200. Mukutar yanzu ka je ka dawo, idan antinka ta dawo ina da canji a gurinta zan baka naira 200 ka je ka kai musu. Idan wasu kuɗin suka sake zuwa, saboda ina tunanin ɗazun nan naji Alhaji Sule ya kira ni ya ce zai kawo min miliyan 7. Ina tunanin idan ya kawo min wannan kuɗin Mukutar sai ka dawo sai in ɗauki cikon naira 100 sai in baka, saboda Mukutar su fa 10,000 da kake gani kuɗin nan fa ba wannan bane ba. Almubazzaranci ne kuɗi. Karkaru da duniya duko daɗin dukiya. Karkari son zuciya. Ba mutane mai suka ɗauki dukiya. Almubazzaranci ne wannan. Me laifi ma da cewa ya ce bashi 200 ko naira 100. Assalamu alaikum. Ke, tashi ke ba mu guri za mu yi magana. Ko ba kya ji ni? Yawwa Hajiya. Mai ni Hajiya ba abin da zan samu ne wallahi garin nan gaba ɗaya ɗumi yake min, gaba ɗaya na ƙone. Hajiya karɓa kawai nake ko ta ina. Faruk kenan, ni kaina nan da kake gani shiru ne don ban da komai. To amma wai Hajiya wai ko dan irin inda Alhaji yake dan sa kuɗi a gidan nan. Ai na san ki ba za ki rasa sanin inda Alhaji yake dan sa kuɗi a gidan nan ba. Hajiya dan duba wallahi garin nan gaba ɗaya na kone. Kai yanzu a tunaninka Alhaji zai aje kuɗi a cikin gidan nan bayan yana da bankuna? Alhaji ya huce tunaninku wallahi. Kai to amma wai ni Hajiya wai ba wata hanya da za a bi ne Hajiya, ni fa gaba ɗaya garin nan wallahi gaba ɗaya na kone, kawai karɓar wuta kawai nake. Kuma ni Hajiya abun mamaki yake bani wallahi Hajiya, wai a ce wai Alhaji gaba ɗaya kuɗin su gaba ɗaya tare. Ina rasa su waye suke cin kuɗin Alhaji Hajiya. Yanzu kamar ni duba ina ɗan Alhaji amma ina irin wannan rayuwa. Ya kamata gaskiya a duba Hajiya, duba. Haba. Karkaru da duniya. Kuko daɗin dukiya. Karkabi son zuciyar ka zam abincin hawiya. Kaga yar gari. Ga mutane nan gaban ka tana ta ɗauka. Wallahi ina nan gida. Ta da mai akwai koko talaka To makamniya. ki fito din. Yanzu haka zan tafi can gidana na hutu. To, a'a zan haba zi, ya ba zi. Ai zan tura miki. Ba jiya na tura miki, nawa ma na tura miki? 500 ko? Wallahi tallahi zi. Na lillahi. To, a ba da haba zi. Ne akai naira 60,000 a gurina. Yanzu nan zaki ga alat, yanzu nan zan turo miki 60,000. Dan da kin zo gidana da a ce a gidan hutun ma ne, to da a can ma ina da wasu kuɗaɗe.
an kawo min kuɗin wasu filaye har naira 200,000 kin ga a ciki ai sai in baki amma yanzu dai zan miki transfer zan turo miki zi kenan to shi kenan yanzu nan zan fito rabu da su zan fito yanzu nan karkabi son zuciyarka ka zam abincin hawiya. Assalamu alaikum jama'a, ina yan mata yan kwalisa masu son firge samarinsu. To ga dama ta samu, shagon Bashir a rana sai da ingantattun mayuka domin gyaran fata. Bai tsaya iya nan ba, yana sai da pampers na yara da kuma turarurruka domin feshewa zuwa gurin yan mata da kuma takankuna na mata. Bai tsaya iya nan ba, akwai mayukan shafawa masu kyau masu kanshi. Shagon Bashir Arha, design takalma masu kyau masu kwari na maza da kuma na mata. Kada ku bari a baku labari wannan ƙayataccen shago. Ina 'yan mata da zawarawa da matan aure, ku hanzarta zuwa shagon Bashir Arha domin siyan dogayen riguna na mata. Ina matar auren da take so ta hana mai gidanta fita, to ta hanzarta zuwa shagon Bashir Arha domin zaɓar hajarta. Wannan mayukan da kuke gani ba sa lalata fata, suna sa fata ta kyau ta laushi. Ke ma mai jego, ke ma ba a barki a baya ba, akwai rigunan jarirai, wannan ta maza ce ga kuma ta mata, dukkanin su farahin sauki. Jama'a suna na bai kai Adamu din kamar yadda kuka sani. Shagon Bashir Arha ba iya nan sai ya tsaya ba, yana da jinsi kyawawa masu kyau da mari da kasan kama sun birge 'yan matansu da ƙananan kaya. Wanka na ketare ne wannan gari da shagon Bashir Arha za ku samu riguna da wanduna kyawawa da kalsai masu inganci masu kwaliti wanda za ku daɗe kuna mura cikin farashi mai sauƙi. Abokin ya haɗa wannan kaya. Za ku iya samun ma jihar Kano cikin karamar hukumar Wudil, ƙofar Kara ta cikin gari kusa da ɗan Wudil mai downloading. Kuma ku tuntuɓe mu a wannan lambar waya kamar haka 070 37 07 8855 ko kuma 090 14 15 78 57. Assalamu alaikum. Dadi, kai kaɗai ne a falo? Shatin kake? Saudatu na. Ni gaskiya dadi. Haba dadi, ga suna na mai daɗi. Saudat kana ce min Saudatu? A duk lokacin da na kira ki da Saude, hakan yana tuna min yayarmu Saude, wacce ita ce komai nawa. Na tashi a tare da ita ne, saboda ban girma da mahaifiyarmu ba, ta riga da ta rasu. Ni da Saude mahaifiyarmu ɗaya, bayan nan Saudin ta rasu aka haife ki na mai da sunanki. Hakan shi ne yasa nake matukar son wannan sunan Saude, shi yasa nake kiranki da wannan suna koyaushe Saude. To dadi, Allah ya ji kansa, Allah ya musu rahama. Amin Saudat, Allah ya miki albarka. Da ma yadda kike da hankali haka 'yan uwanki suke da hankali, da na yi farin cikin haka Saude. Amin dadi. To Saudat, Allah ya yi miki albarka, Allah ya baki miji na gari. Wannan shine babban burina, in ga kin samu miji na gari. Dadi wallahi har ka bani kunya. Na zo da misala akan waka na je